Yan kasan nan ba ta mana daɗi, mu sai yan kasa Najeriya an si mana kasa tana muna wani riri. Kai, mun fitsari ma muna ji amma muna tsoro kasa ba namu ba. Kai, su kasa arewa ne nan kuma ka je ka yi fitsari a sai ka biya kuɗi. Mu ba mu da kuɗi, ka san mu wa. Wannan kasa ma muna jin tsoro ne. Baba! Yaya Rahota? Ana mana fitsari a cikin tukunya. Wani shegen ne? Wani bil adama ne. Bari in zo shanye mai kafafu mai da shi gurgu. Mu muna ji magana ba mu sun kote ne wani ana yi magana. Kai bil adama, ka saurara, ka daina gudu. Bil adama! Ka daina gudu! Wayo, mu kasa ba kasa namu ba, mun zo mu shiga annoba da bilayya. Wayo, yayi, ana yi magana mu ba mu san me magana yin ba, kuma ba magani me yin magana. Mutum yana magana ba ka gani na su yi wayo. Baba gashi nan ya ɓuya a nan. Yarinyata bil adaman nan yana da taurin kai, za mu gwada ma taurin kai, za mu mai da shi makaho ko mu samu shi kusurbi. Mu ba biladama ba ne wallahi, mu yarbawa ne wallahi, mu ba biladama ba ne, ku yan guri ba za mu sake ba. Mu yarbawa ne, mu ba biladama ba ne. Dama yarbawa muke nema. Ayo yan guri mu wallahi ba biladama ba ne, mu yarbawa ne. Domin samun sababbin bidiyoyinmu, ku biyo mu a YouTube namu mai suna ɗan basin zamani TV. Mun gode masoya.